بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد كائدوجي بكو يدو من سامون سعيدة غزمان تكيور أوري سبع من مقومات السعادة الزوجية تنبايا شين أنغو ينا سن سامر دا إيالي ما سوبران تري شين إتما أمر يستنا سن سامر دا جدن دا يكي تكيدا فرين تكي أمسا إذا ميجي دما تنسى سنة سن حكا تواجبيني سي أيكي دا كائدوجي نن دا سكي بايوا غسامون سعيدة أزمان تكيور أوري دا غتكينسو ندايا kyakkyawan zabi ga abokin rayuwa da neman haduwar kyawawan sifofi a tattare da shi kamar iya mu'amala cikin so da kauna da jin kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin ku shine mafi alherin ku ga iyalansa kuma ni ne mafi alherin ku ga iyalaina kuma annabin sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata masu iya soyayya da haihuwa da yawa domin zan yi alfaharin yawan al'umma da ku na biyu fahimtar juna da taimakekeniya sai miji ya kasance mai rangwame matar kuma mai biyayya an cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wace mata ce tafi alkhairi sai ya ce ita ce wacce za ta faranta masa rai idan ya kalle ta ta masa biyayya idan ya umurce ta kuma ba ta saba masa a sha'aninta da dukiyarsa ta yi abin da yake ki ba ta yin haka na uku kula da yanayi wurin neman haƙoƙi da sauke wajibai sai kowane bangare ya bayar da abin da ke kansa na haƙoƙi a cike in yazo neman nasa haƙƙin kuma yayi rangwame na hudu yin kara da cika alƙawari a tsakanin ma'aurata biyu da nisan tankulla abota ko alaƙoƙi na haram Allah ta'ala ya ce sai ku aure su da iznin iyalansu kuma ku ba saladan su da kyautatawa suna kamammun mata ba mazinata ko masu riƙon abokan dadiro ba Abdullahi dan Abbas ya ce lafazin musafihat su ne mazinatan da suke bayyana shi su kuma muttakhizatu akhdan mata masu riƙon abokan huldodi maza na biyar kowane bangare ya riƙa girmama iyayen ɗaya bangaren domin yana cikin girmama miji matarsa ta riƙa girmama iyayensa da iyalansa guda biyu kuma yana daga darajanta mace mijinta ya rika karrama iyayenta da sauran danginta na shida taimakekeniya wurin tarbiyyar yara domin tarbiyya alhaki ne kuma amana akan iyaye guda biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkan ku masu kiyo ne kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiyo namiji mai kiyo ne ga iyalan gidansa kuma sai an tambaye shi akan su ita ma mace mai kiyo ce ga gidan mijinta da iyayensa kuma sai an tambaye ta akan abin da aka bata kiyo na bakwai taimakekeniya wurin warware matsaloli cikin hikima da bi a tsanake da kuma nufin kawo gyara idan miji da mata suka gaza wurin warware matsalolin su kuma to sai su shigar da mutanen kirki daga cikin iyalan su Allah ta'ala yace kuma idan kuka ji tsoron sabani a tsakanin su sai ku tayar da mai hukunci daga cikin iyalansa da wani mai hukunci mai hankali a cikin iyalanta in sun yi nufin kawo gyara to Allah zai daidaita tsakanin su lalle Allah ya kasance masani mai bada labari wallahu ta'ala a'lam.